AS ya labarin exam din nan na ji an cana shi. Exam sai ka tafi su wanga Romeo ka san su dai sun ake ciki ya na Ya ciki. to ya ake ciki Ya shirye shirye exam. Ah. Ni kana ne an liƙa ta yanta ba ka da labari ban da labari to an samu matsala ga jama'a ku zo ku karɓi magani da kaga mutum na dariya to sanyi na haka ɗaya ka zo da ido kai ta tagumi babu aiki sanyi na ita to ruwa shi ya warko ƙarye 8 tun sahi makocin ka na ciwo wallahi geography nan ma matsala ta je da har da kasa bacci ni in mulmulana kaman wani ma ya ce da geography baka gane ne ba geography mugun ciwo shi ya kai wajen ka ga ya rike maka na shi geography ku ba ku san kowa geography ba ku ko da an kai shi ba a ku ba mun ba uwayen ku magungunan geography billahi lazi ka gani mu kai geography shi ka ji kana yawan cin kwana geography na mi a geography mugun ciwo na billahi lazi ina gaya ma shi da yau kawai geography course na wanda aka yi makaranta ka gane kai amma exam aka rubuta shi kai primary ko baka primary ba kayan ni ka sai ma abun hadda ɗan iska yiwuwar shi da ma geography gaban ciwo na ba na ji gane yanzu to sanyi na